Labarin wani manomi da karensa. Wannan labari akwai wani darasi sosai da Allah zan so ku tsaya ku saurare shi har ƙarshe. Wani manomi ne da matarsa suka shafe shekara da shekaru babu haihuwa. Sai suka samu wani ɗan ƙaramin kwikwiyo suka rene shi domin ya rika ɗebe musu kewa, suka sa masa suna Durwa. Kare ya tashi cikin shakuwa da mutanen nan, barci kaɗai ke raba su, sai kuwa idan za su tafi gona su bar shi tsaron gida. Lokaci bayan lokaci, bayan shekara 5 sai ma'auratan nan suka samu ɗansu Santalele. Sai fa suka ɗauki son duniyar nan suka ɗora wa wannan ɗa, har ta kai sun fara mantawa da karensu. Karen nan kuwa da yake babba ne, sai ya fara lura da yadda iyayen gidansa suka canza masa hali a kan ɗan nan nasu. Rannan sai manomin nan ya rataye gatari domin ya saro itacen girki, matar kuwa ta zagaya bayan gida domin ta ɗebo zogalen da za ta yi dambu. Ta tafi ta bar ɗanta a ɗaki tare da Durwa. Lokacin da mai gida ya dawo da kayan itace, sai ya yi kicibis da matarsa ta dawo daga ɗibar ganyen zogala. Ya ajiye itacen nan a bakin zaure, suka shiga gida a tare. Da shigarsu sai suka hangi Durwa ya nufo wajensu da gudu, bakinsa da ƙafafunsa sun yi dame-dame da jini, yana kaɗa musu wutsiya. Da matar nan ta ga haka sai ta ƙwala ƙara, wayyo Allah ya kashe mini ɗa. Da jin haka miji bai yi wata ba, cikin tsananin fushi ya kwantara wa karen nan gatari a ka. Kare ya faɗi nan take, ko sake shurawa bai yi ba. Suka ruga a guje suka nufi ɗakin da yaron nan yake ciki domin ganin ko za su iya ceton rayuwarsa. Suna shiga suka tarar da yaron kwance yana bacci, a gefensa kuwa ga wani ƙaton kumurcin matacce a cikin jini. Nan take manomin nan ya gane abin da ya faru, ya dafa kai yana nadamar kashe amintaccen karensa da ya yi da kansa cikin zato. A kiyayi zato, yawan zato zunubi ne. Daman addininmu ya yi mana gargaɗi akan zato, duk abin da kake zato ba fa kada tabbas akan haka ne. To kaga ya kamata a ce ka yi bincike, ko menene aka zo maka da shi aka gaya maka ko ka gani, to ka tabbatar ka yi bincike. Kada zaton da kake yi kuma ya tabbata ba haka ba ne, ka yanke hukuncin da za ka zo ka yi nadamar da ba za ta taɓa gyaruwa ba. Wannan darasi ne sosai. Mun kawo kuma wannan labari ne domin galibin mutanenmu ana yanke hukunci ne bisa kan zato ba tare da tabbatarwa ba, kuma sai an yi haka daga baya sai a gane cewar kuskure aka yi. Mun gode. Sunana Aminu Zakariya. Ku daure ku danna mana alamun subscribe idan ba ku yi ba, idan kuma kun yi, ku mana liking ɗin wannan bidiyo, kan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen mu dinga zaƙulo muku irin waɗannan labarai waɗanda suke cike da darasi. Mun gode.